Ku zo ku kalli babe. Ku zo ku kalli babe. Mai girma bulusa cikin jiki. Tikicai kyauta. Babe babban bulusa. Get that muzzle on him. You don't want any blue. High bites in bites. Shin kun samu zanen? Ka gama, ka zo. Blue na fi so. Duk da wannan ne. Menene? Yana da wani mal'irin gurin nan dama nake gaya muku a baya. Inda karataya? Ina ganin ina da jina. Za su kone shi duka. Duba, akwai gonar kakannina. Shin kaka da kakanni sun sayar da gonarsu ne ga wannan mutumin? A'a, ba za su taɓa sayar da shi ba. Suna son zama a nan. Handling anybody what to sell. To, ta yaya zai mallaki dukan dukiya? Yanzu to, normal belief if you want the choice, please send your name here. Idan na kama ya tsara, za ki farka. Za ki ji alfahari da farin ciki yin wannan yarjejeniya. Zobki, zo. Cewa abin da na gani Blandstone yin a General shi ya sa ya kore ni don suka haɗa kowa da kowa a gurin baje koli. Yayi Mrs. Monda ta sanya ma shagon ta hannu da kanta. Blandstone iya hypnotism dukan gari a lokaci guda. Shi yasa suke son babe. Will mun sami yin wani abu. Jira, shin kin taɓa tuƙa motar mai gidanki a baya? Zan matsa muku kaɗan daga cikin sauri na, oke? Ban da sauri don Allah yawanci bana tuƙi na fi mutum biyu. Mu je zuwa. Madaidaiciya zuwa adalci Iris? Yanzu akan kyaututtuka ga manyan dabbobi. Kyauta uku don alade mai kiba ya tafi. Mata da maza ku bani da barkatsewa don Allah. Zai iya samun hankalinku. Yau da dare ne da za ku tuna har tsawon rayuwarku. Yau da daddare za ku kasance cikin tarihi, idanuwanku za su huta akan wannan dabban kawai. Sai ni a matsayin labari. Ina a duniya Travis ba zan so ya rasa wannan ɗin ba. Na tabbata zai kasance ana a cikin dakika ɗaya girama. Nan a ɗan kwantin adalci. Za ku iya cewa kun ga wannan almara a cikin mutum dama, mata da maza mana gabatar muku. Babe mai girma bulusa. Babe? Babe. Babe. Travis, ina kake? Oh, bana tuki, bani da lasisi na. Menene wannan? Injin ya fara, sannu a hankali ki taka birki. Ba zan iya ba. That has the gut feather. Oh, yana da sauri da karancin haɗari fiye da keke na, amma har yanzu ba zan iya sarrafa shi ba. Dama. Oh, za mu yi sauri kawai, za mu iya daina sauri banda ki. Oh, a'a, rage gudu.
This, ladies and gentlemen, is your state. Global Kelkeli zo rayuwa. Ku duba girmansa mai girma. Ga zai kan matsayina. Story has his bisprosuta. Story at his blue coat. Story at in. Saurayi sautin muryata. Kaji kana bacci. Ka ji hankalinka ya fadi a gargashin iko na. Ka yi imani da mu, gaskiya ce. Bauboniyon ka ce? Yana nan a bayanmu, baka gan shi ba? A'a. Akwai buƙatar mu gaggauta zuwa gurin baje koli. Dole ne mu dakatar da hypnosis. Kuma dole ne mu taimaka ma Babi. Babi, the Great Blue Ox Dama. Shigar nan da farko nan da nan na gaba. Shigar nan da farko nan da nan na gaba. Shigar nan da farko nan da nan na gaba.